soyayyarki. Bani nadama ni ne dai angonki, hannu na ta kama ni ma za na rike ki, dan ke akai ne kuma ke ma haka ne hauwa. Ke ce ta ɗaya ba wata sai ke a zuciya, zinariya hawa uke kai sarauniya mai kyan kwalliya, ke ce wacce take sa dariya. Hauwa uce rike alkawari. In ba ke ba rayuwa nisan ba zan yi ta ba, ke ce na hango taho gare